to nan kuma sai ake cewa my eyes are open, idanuwana a buɗe suke, idanuwana a buɗe suke. To tunda haka ne I see, ina gani, I see, ina gani, ni ina gani kenan. Her eyes are shut, idanuwanta a rufe suke, idanuwanta a rufe suke, her eyes are shut. She does not see, ita ba ta gani, she does not ba ta gani, ita ba ta gani shine. I see her, ni ina ganinta, I see her, na ina ganinta. Da cewa ake so a ce yanzu ina nan ina ganinta, kamar za mu iya cewa I can see her. To shi ma duk wannan ɗaya ne, amma dai wannan ɗin ma ya fi tafiya daidai insha Allah. I see her, ina ganinta. She does not see me, ita kuma ba ta gani na. She does not see me, ita kuma ba ta gani na. Bambancin wannan da wannan shine babu me a gaba. Wannan shi akwai me, ma'ana tana ba ta gani na, nan kuma she does not see, ba ta gani ma kwata-kwata. Sai hoto na gaba sai ake cewa now her eyes are open, yanzu idanuwanta a buɗe suke. She sees. So ba kamar ni ba, ni sai aka ce I see, ita kuma sai aka ce she sees. Haka ake rubuta idan kana magana ne akan wani. Idan kana magana ne akan wani shi kadai. Amma idan kana magana akan jam'i kamar they, to ba za ka ce see ba, sai ba za ka ce sees ba, sai shi ma ka ce see, kamar da yace za ka ɗora wa mutum shi kadai. Kamar yace za ka ɗora kanka, afwan, yace za ka ɗora kanka. Ita kuma ko shi ma za ka ce he sees. To shi ne wannan. So now her eyes are open, yanzu idanuwanta a buɗe suke. She sees, tana gani. What does she see? What menene ko kuma me? Does she see, me take gani? Me take gani? She sees me, tana gani na. She sees me, tana gani na. To I see her, ina ganinta. Our eyes are open. Our idanuwanmu, awa shine namu, abin da ke namu. To tunda aka hada da wani abin a gaba, na ka ce awa car, motarmu, our house, sai ka kaddara house din ne fara zuwa, our house, gidanmu, mu din shine wannan a baya, awa. To shine our eyes are open, idanuwanmu a buɗe suke. Her eyes are open, idanuwanta a buɗe suke. She sees, mun koyi wannan shi ma. They were shut, ɗazun, tunda an sa were kuma yin bayanin ma'anar was da kuma were, to abu ne wanda ya riga ya wuce. So they were shut, a rufe suke ɗazun. They were shut, suna rufe ɗazun kenan. She did not see, bata gani ba. She did not see, bata gani ba. She did not see da kuma she does not see. She did not see da kuma she does not see, ba ta gani, wannan kenan. She does not see. She did not see, bata gani ba, shine bambancin. Sannan kuma she did not see me, tunda an ƙara me, to bata ganna ba. She did not see me, bata ganna ba. Her eyes are shut, idanuwanta a rufe suke. A nan an ce a buɗe suke, nan kuma a rufe, gashi nan idan a rufe, nan kuma a buɗe. Her eyes are shut, yanzu an rufe idanun ko? So they were open, ɗazun sun kasance a buɗe, shi sa they were open. She saw. Dama mun ce akwai abin da ake kira past tense da present tense. See shine abin da ake yi yanzu. See shine gani yanzu. Saw shine abin da ya riga ya wuce, gani ɗazu kenan. So she saw, ta gani ɗazun. What did she see? Me ta gani? Kamar dai nan da ake tambaya what does she see? Me take gani? Nan kuma what did she see? Me ta gani? Tunda an riga an ce abin ya riga ya faru, to shi yasa aka ce did she, abin da ya riga ya wuce kenan. Did. Nan abin yana faruwa yanzu, what does she see? Me take gani? Nan kuma what did she see? Me ta gani? Sai aka ce she saw me, ta gani. She saw me, ta gani. Shi ne ga idanuwanta kuma ta gani. To sai kuma hoto na gaba sai ake cewa a man has two eyes, mutum yana da idanuwa biyu. Mutum ko kuma ɗan adam, mutum yana da idanuwa guda biyu. I have two eyes, ni ina da idanuwa guda biyu. So akwai has, akwai have.
idan kana magana akan jam'i ko kuma kanka sai ka ce have, kamar ni sai in ce I have, idan mu ne sai in ce we have, idan su ne they have, duk wannan zaka ji jam'i ne to have. To amma idan shi kadai ne wanda kake magana kai sai ka ce he has, shi, ko kuma ita she has. Yawwa, to shi ne bambanci. So wannan da yake ni kadai ne sai na ce I have two eyes, ni ina da idanu guda biyu. Amma tunda wani kake magana kai sai ka ce a man has two eyes, shi mutumin ko kuma shi mutum yana da idanuwa guda biyu. These are my eyes. Wannan bai kamata ya zama to mai sauraro matsala ba, tunda mun yi bayanin menene these kuma menene zai biyo ba idan muna magana kai. Duk wannan these are my eyes, wannan idanuwa na ne. A man has a nose, mutum yana da hanci. Nose shine hanci. I have a nose, I have ba I has ba. Idan kana magana game da wani ne, he ko she shine zaka ce has. Amma idan kana magana game da kanka ko kuma jam'i sai ka ce have. I have a nose, ina da hanci. This is my nose, gashi ne yana nuna hancin. This is my nose, wannan hanci na ne. A man has a mouth, mutum yana da baki. Has, yana da baki. Mouth shine baki, mouth. I have a mouth, ni ina da baki. This is my mouth, wannan baki na ne, gashi ne yana nuna yana cewa this is my mouth, wannan baki na ne. This man's mouth is open, wannan bakin wannan mutumin, this man kenan, wannan mutumin, ko kuma ka ce bakin wannan mutumin is open, bakin wannan mutumin is open, a buɗe yake. This man's mouth, ba za ka ce this man mouth ba, this man mouth ba. Idan ka ce this man ka ce wannan mutum, amma idan ka ce this man's mouth, bakin wannan mutumin, kamar ka ce wannan kin this mouth man's, amma haka ake cewa this man's mouth, bakin wannan mutum. Idan kana so ka ce motarsa sai ka ce this man's car, wannan motar wannan mutum. Idan kana so ka ce this girl's shoe, takalmin wannan yarinyar. So idan ka ƙara wannan abin a gaba kana so ka nuna mallaka kake magana akai. So this man's mouth is open, wannan bakin wannan mutumin a buɗe yake. He is saying mouth, gashi na an zana wannan abin, da sanda aka bature zana wannan abin yana nufin magana mutum yake ko tunani yake. To gashi ne sai ke cewa he is saying mouth, yana cewa baki, yana cewa mouth. Anan kuma his mouth is shut, bakin shi a rufe yake. He is not saying mouth, baya cewa mouth, baya cewa baki. His mouth is shut, bakin shi a rufe yake. He will say mouths, zai ce, faɗa magana. Say shine faɗan abu, furta abu. Saying kuma kana cikin faɗan abu. Will say kuma kana da niyyar faɗan abu, shine duk mai bayanin wannan will. Akwai kuma say shine magana, akwai kuma saying shine yin maganar. Ita say kawai magana, amma saying kuma kana cikin yin maganar. So he will say mouths, zai ce bakuna, mouths tun da an ƙara s a gaba. He is saying mouths, yana cewa mouths, yana cewa bakuna. He said, ya faɗa, tun da ɗazumin bayani muka ce see da saw. See shine gani, saw shine an gani, abin ya riga ya faru. To akwai kuma say shine faɗan abu. Said kuma abin ya riga an faɗi shi tun ɗazu kenan. Sunan kuma shine ake cewa he said mouths, tun da abin ya riga ya faru shine ake cewa he said mouths, ya riga ya ce mouths, bakuna kenan. He is not saying mouths now, baya cewa mouths yanzu. His mouth is shut again, bakin shi a rufe yake kuma, ma'ana an sake komawa wajen da ake da again shine an ƙara yin abu. His mouth is shut again, bakin shi ya ƙara komawa a rufe. Yawa, again shine abu ya ƙara maimaituwa kenan.
to nan kuma sai ake cewa these are 3 books, wa'annan littattafai ne guda uku. These are 3 books, wa'annan littattafai ne guda uku. They are on a shelf. They are on a shelf. Suna kan shelf. Shelf inda ake jera littattafai kenan. They are on a shelf kenan. This book is between the other 2 books. Mun ce the other yana nufin ɗayan ko? To sai aka ce wannan littafin gashi na an ɗan zana aro akan shi. This book is between, yana tsakiyansu, gashi ne yana tsakaninsu, shine between, yana tsakani. This book is between 2 books, yana tsakanin littattafai guda biyu. These are the pages of the book, wa'annan su ne shafukan littafin. These are the pages, wa'annan pejin littafin ne, ko kace shafukan littafin ne. These are the pages of the book. A darasin mu nan biyu mu bayani akan cewa abu na abu ne. Pages of the book, shafukan littafin. These are the covers of the book, wannan kenan. Wannan su ne bangwayen littafin. Wa'annan su ne bangwayen littafin. These are the covers of the book. The pages are between the covers of the book. Shafukan suna tsakanin. The pages are between. Shafukan suna tsakanin bangwayen littafin. Tsakanin kenan ko? To, I have the book in my hand now. Yanzu ina da littafin a hannuna. I have the book in my hand now. Ina da littafin a hannuna yanzu. It was on the shelf. Ɗazun littafin akan shelf ɗin yake, akan wajen jerin littafai. Shi yasa aka sa was ana. It was between the other 2 books on the shelf. Ɗazun ya kasance yana tsakanin sauran littattafan guda biyu akan shelf. These are my fingers. These are the fingers of my hand. Wa'annan su ne 'yan yatsun hannuna. Su ne 'yan abu na abu kenan ko? Fingers of my hand. Of. So these are the fingers of my hand. Wa'annan su 'yan yatsun hannuna ne. This finger is between the other 2 fingers of my hand. Wannan yatsun gashi na ana nuna shi. Wannan is between, yana tsakanin sauran yatsuna ko kuma ɗayan yatsuna guda biyu na hannu. Shine wannan. This finger, wannan yatsun is between, yana tsakanin these other 2, tsakanin wannan biyan yatsun of my hand, yatsun hannuna. To shine sai aka zo wannan kuma sai ake cewa my nose is between my eyes. Hanci na yana tsakanin idanuwa na guda biyu ko? Hanci na yana tsakanin idanuwa na. And it is between my eyes and my mouth. Kuma hanci na din dai har yanzu sai aka ce it is between my eyes and my mouth. Kuma yana tsakanin hanci na, yana tsakanin idanuna da bakina. Ma'ana hanci na kenan yana tsakanin idanuna da bakina. Sai hoto na biyu sai aka ce my mouth is under my nose. Nan kuma under. Between shine tsakanin. Under shine karkashin. So my mouth is under my nose. Bakina yana karkashin hancina. Karkashin hancina. My mouth, bakina, is under my nose. Yana karkashin hancina. My nose is over my mouth. Nan kuma over. Hancina yana saman bakina. Hancina yana saman bakina. My nose is over my mouth. Over shine saman abu kenan. Our noses, dama our abu namu kenan. Our noses, hancinanmu ko kuma hancinanmu are over our mouths. Suna saman bakunanmu. The light is over the table. Fitilan ko kuma fitilan kwan yana saman teburin. The light is over the table. The dog is under the table. Shi kuma karen yana karkashin teburin. Karkashi shine under. Over kuma shine sama. So the light is over the table. Hasken yana saman teburin, karen kuma yana karkashin teburin. The dog is under the table. This is a clock. Wannan agogo ne, agogon bango. It is on the wall. Yana kan bangon. Da wani bayani akan on. Sannan wall ma mu yi maganar shi tun ɗarin. This is a clock. Wannan agogon bango ne. It is on the wall. Yana kan bango. It is over the bookshelf. Yana saman inda ake jera littattafai. Shine bookshelf kenan. Ko shelf ko bookshelves. The bookshelves are under the clock. Shi inda ake jera littattafan din ko kuma abubuwan da ake jera littattafan din suna karkashin
agogon tunda suna kasan agogon ko. So the bookshelves are under the clock. To duka abin da muke da shi kenan. Ga abubuwan da muka karu da su kuma mun ga menene clock, mun ga menene time, mun ga inda ake amfani da was da kuma will be, mun ga inda ake amfani da what muka ce shine menene, shi kuma where shine a ina, kuma mun ga things abubuwa kenan, mun ga kuma person mutane kenan, sannan mun ga daga ina zuwa ina, from kaza zuwa kaza shine from kaza zuwa kaza. Mun ga idanuwa, mun ga hanci, eye, nose da mouth, mun ga they are da kuma they were. Muka ce a abin da yake faruwa yanzu, where kuma abin da ya riga ya kasance. Muka ce the other shine kamar a ce ɗayan abu kenan. Mun ga inda ake amfani da has da kuma have, ma'ana mallaka. Muka ce ni kadai ko kuma mu ko su, za mu ce have, we have, muna da abu. Amma idan shi ne ko ita sai a ce has. Our kuma abu namu. He sees, shi yana gani. She sees, ita tana gani. I see, ni kuma ni kadai ba za mu sa s ba, ko kuma mu da yawa ba za mu sa s ba. Again shine abu ya ƙara maimaituwa. Shelf shine inda ake ɗora littafi, ko dai a ce shelf ko kuma a ce book shelf. Idan kuma jam'in book shelf ɗin ne sai a mai da shi book shelves, sai a sa v a gaba. To together a tare, but amma, sannan mu yi magana akan under ƙarƙashin abu, over saman abu, between kuma tsakiyan abu. Sannan kuma I did not, ni ban yi ba. She does not, ko kuma ita ba ta yi ba, ko kuma ba ta yi. It did not, ko kuma abin baya yi. Sannan mun ga haske ko fitilan kwai shine light. Duka abin da muke da shi a wannan darasi na 4 kenan. Sai a tare mu na 5 insha Allah ta'ala. Da fatan kuma mai sauraro ya fahimci abin da muke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.